Abin da yasa nake rawa a gidan gala lokacin da na fara kokarin dawowa gun iyalina sai na samu da ciwon zuciya. Lokacin da na dawo na je asibiti an gwaggwada ni, ana buƙatar kuɗaɗe wanda ba ni da su. Na san idan na yawa mutum ɗaya magana da gudu zai ɗauki wannan kuɗin ya ban, amma sai na ji nauyi. Ina gida yau sauƙi gobe ba lafiya. Sai yaran nan suka zo suka same ni cewar dan Allah da Annabi sun rubuta sunana a babban bako wanda zan kai musu ziyara, za a buɗe gidan wasan nan. Nan take suka bani kuɗi naira 150. Daga wannan kuɗin don in wa kaina magani sai na karɓi kuɗin kuma na je ina zaune suka gama duk abin da za su yi. Akwai wata tsohuwar waka ta lelisko bazar kowa wanda ya hauta, suka nemi don Allah da Annabi in kwatanta wa yaran saboda ba su san wakar ba, sai na hauta. Mai magana Tahir Muhammad Fagge. An haife ni a jihar Kano a unguwar Fagge. Na yi Fagge Primary School, daga nan na karasa Kwalli Special Primary School. Daga nan na tafi makaranta gaba da primary na yi shekara 5. Daga nan na wuce na je Bulgaria na yi shekara 3. Da na dawo na fara aiki da ma'aikatar cikin gida wato Military Governor's Office Internal Affairs na jihar Kano, wanda a yanzu an haɗe ta tare da ma'aikatar yada labarai da cikin gida da al'adu da wasanni. Na yi ritaya a aikin gwamnati. Abin da yasa nake rawa a gidan gala, to zan sake maimaita don na sha faɗa. Da farko mutane ba sa tunanin mecece kaddara a rayuwa. Kowaye kai, mai kuɗi ne kai, talaka ne kai, basarake ne, kowaye baka wuce kaddararka ba. Lokacin da aka ga wannan fina-finan nawa cewar ina rawa a gidan gala, kowa ya san bana gari. Na yi doguwar tafiya, amma mutane ba su yi tunanin a'a ya iyalina suke. Yarana suna zuwa makaranta? Ba sa zuwa? Sun ci? Ba su ci ba? Ba wanda ya wannan tunanin. Amma lokacin da na samu wani itifala'i ina so in dawo gida, domin duk inda muka haɗu da mutum zan ce yi min addu'a, burina in dawo gun iyalina. Lokacin da na fara ƙoƙarin dawo gun iyalina sai na samu da ciwon zuciya. Duk sanyi sai na fito waje na zauna, daga ni sai gajeren wando sai singlet, ba na jin wannan sanyin, numfashi na yana toshewa. Ba ni da kowa sai Allah. Lokacin da na dawo na je asibiti an gwaggwada ni, ana buƙatar kuɗaɗe wanda ba ni da su. Na san idan na yawa mutum ɗaya magana da gudu zai ɗauki wannan kuɗin ya ban, amma sai na ji nauyi. Shine Nuhu. Lokacin da muka haɗu a Kaduna ya kalli wayar hannuna, ran shi ya ɓaci, ya ce Allah ya sauwaƙe a ce muna raye muna duniyan nan, wannan wayar ita ce a hannunka. A nan take ya waya aka kawo min wayar. To wayar da ya bani da kwana 4 rashin lafiya nan ta same ni, ita na saida na fara yin wasu jinyoyi. Sai na ga ina jin nauyi in koma in sake gaya masa ya taimaka mu. Gaskiya na ji wannan nauyin fiye da kima. Lokacin da na fito ina neman taimako, na je gun Rarara. Alhamdulillah ya bani 20,000. Bashir mai shadda ya ban 20,000. Abdul Ahmad ya ban 15,000. Kudin da nake nema a lokacin 265.
to ina gida yau sauki gobe ba lafiya, sai yaran nan suka zo suka same ni cewar dan Allah da annabi sun rubuta sunana a babban bako wanda zan kai musu ziyara, za a bude gidan wasan nan take suka bani kuɗi naira 150,000. ni da nake cikin lalura na rashin lafiya na ga wannan kuɗin don in wa kaina magani, sai na karbi kuɗin kuma na je ina zaune suka gama duk abin da za su yi. Akwai wata tsohuwar waka ta lelisko bazar kowa wanda ya hauta, suka nemi don Allah da annabi in kwatanta wa yaran saboda ba su san wakar ba, sai na hauta. Kwana biyu muka yi, na yi kwana daya. A na kwana biyu aka zo aka sa waka Hamisu Breka mai tafiya, wannan na nuna musu ga yadda za su yi demonstration dinta. To kasan dan adam yadda yake, mutane suka watsa nan abin a social media, ya zama ruwan dare. Masu zagi, masu tsinewa duk suka zo suna ta yi, wanda ba su yi tunanin kamata ya sita me yasa ko me ya kawo haka. Kamar yadda na faɗa a baya, ba wanda ya wuce kadarsa, amma da wanda ya zage ni da wanda ya dora, Allah kakka bari mu yi shari'a da su a gabanka, na yafe musu. A yanzu haka maganar da nake da kai, ko in ce ina ga jama'a ina fama da wannan lalurar. Duk lokacin da ya tashi in magani na ya kare, in ba ni da kuɗi, akwai waɗanda nake kira kai tsaye kamar Aisha Humaira, wannan yaron Abale Dadi Hikima, Allah ya saka da alkhairi. Gaskiya na fara fim ne da wata kungiya da muka kafa 1972 mai taken Gyaranya. Ita kungiya ce aka kafa ta aikin gayya, wanda ana gyaran tituna, makabartu, kwalabati da sauransu. To anan muka yi shawarar bara mu cire wani bangare na wasan kwaikwayo, ba don komai ba don mu sake bunƙasa harshenmu. To anan na samu na fara harkar wasan kwaikwayo, na shiga gidan talabijin na tarayya lokacin ana tare da NTV kafin su zama NTA. A fim ɗina da na fi so suna da dama. A baya akwai Gaskiya Dokin Karfe, akwai Muƙaddari, akwai kuma Imani. A wannan zamani da muke ciki, gaskiya ba fim ɗin nake alfahar da shi kaman Alaƙa wanda muke yi yanzu, wato fim ne mai dogon zango. Babban abokina a Kannywood, ko in ce aminai na, akwai Alhaji Ibrahim Mandawari wanda yanzu mai unguwa ne, sai Shehu Hassan Kano wanda unguwanmu ɗaya, sai Hamisu Iyantama, sai kuma sarkin samari na Daura, amma yanzu ya zama sarkin samarin Najeriya, Alhaji Sani Uba. Abun farin cikin da ba zan taɓa manta da shi ba shine lokacin da za mu je wani aiki na wasiya tare da Indiyawa. Mahaifina za a yi masa aiki, aka dinga cewa ya je ya dawo. To amma cikin hukunci Ubangiji, na je gida in mai sallama, sai aka ce yana asibiti. Na ce su wuce, ni zan zo in same su sai na gan shi. Na je asibiti na gan shi, muna magana, a nan take aka hango ni, aka zo aka tarbe ni. Me ya faru? Na ce mahaifina ne. Ya gaya musu ga abin da za a mar. Nan take aka yi masa, bai biya kuɗin gado ba, bai komai ba, a nan asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. A ranar aka mai aiki, a ranar aka sallame shi ya dawo gida. Ba zan taɓa manta da wannan abin farin ciki ba. Abun bakin cikin da ba zan taɓa mantawa da shi ba shine yadda wasu suke zagin abokanan sana'ata, suke aibata mu, suke faɗan kalmomin da ba shi ne ba. Idan baka da ilimin abu kakka yanke hukunci a kansa, to wannan abin yana ɓata min rai.
don zan iya tuna wani aiki da muka je marabar jos a sunan aikin mai tafiya. Gaskiya fi sabilillahi mutanen nan wajen na yi mamaki. Mun tsaya mun yi sallah, muka idar da sallah, suka zo da tsintsiya suka share wajen da muka yi sallah. Amma washe gari kuwa Adamu Zango ya siyo katon janareta ya kai masallacin, domin masallacin babu wuta. Limamin ya juyo ya kalle su ya ce to mutanen da ake zagi aka ce ba musulmai ba ne, aka ce kafirai ne, aka ce me, yau gashi sun yi abin da ku 'yan unguwa ba su yi ba. Wannan abu gaskiya yana matukar bata mu da ina tuna shi. Babban burina a rayuwa shine gaba ɗayanmu mu haɗa kanmu, mu san inda yake mana ciwo, mu gudu tare, mu tsira tare. Kuma burina bai wuce in ga yanda jama'a suke fahimtar mu, su dawo su fahimci cewar ba haka muke ba. To dangantaka ta da 'yan fim bai wuce a ce min dadi, baba, akwai kyakkyawan fahimta, wasa da dariya da girmamawa. Wannan shi ne dangantaka ta da 'yan fim. Alhamdulillahi ina da iyali, kusan ina da 'ya'ya 3, matata 1. Gaskiya ne na yi aure a Sokoto, wacce na aura ruwa biyu ne, in ce maka kamar half caste kenan. Ubanta baturen Ingila ne, yana can kasar Ingila. To da muka yi aure ya buƙaci, yana son ya gani, shi ya turo mana da komai, muka tashi muka je Ingila muka same shi. To daga nan shine na yi dogon zango wanda ba a sake gani na a harkar fim ba, sai da na yi shekara 12 sai na dawo gida. Da na dawo na zo na fara, ina ganin fim ɗin da na fara shine Abdulmalik na Abba Miko ya kasai. Daga shi sai fim ɗin Adamu Zango, soyayyar Facebook. To da tafiya ta yi tafiya, cikin wani ƙadarin Ubangiji kuma sai aka neme ni aka rasa. To shine dawo da na dawo da wannan rashin lafiya. Wannan rashin lafiyan ba a Ingila ya same ni ba. Bacin na dawo daga Ingila mun rabu da ita matattawa. To da na dawo Kano na ci gaba da sana'ata, shine aka sanne sake nema na aka rasa, kashi na 2 kenan. Wanda akwai wanda ya ce ni da Kano sai dai a kawo gawata. To shine wannan dawo da na yi, shine na dawo da wannan rashin lafiyar.